Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalamu alaikum. Sanata Distinguished Alhaji Sani Honorable Sani Rufai Sani Hanga, daya daga cikin manyan 'yan siyasa a Najeriya, kuma jigo a jam'iyyar APC, kuma wanda ya kafa jam'iyyar CPC a baya, kuma ta haɗe ta narke ta zama wato APC a yanzu. Gashi zaɓuɓɓuka suna matsowa kuma abubuwa suna ƙara canjawa. Wata musamman ɗaya da kan jihohi wanda jam'iyyar PDP take mulki a yanzu haka, jam'iyyar APC a labarin da ke zuwa yanzu ita ce a kan gaba a wannan jiha. Ya kake kallon wato zaɓe ne matsowa na da za a yi na 2019 na ƙarƙashin shugaban Muhammadu Buhari da yanzu haka ake ta shirye-shiryen farawa? To a uzu billahi mai shiga da bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wa sallam. Tare da runa bismillahi na tabbata da yadda ake mana tambaya ya ake gani saboda abokan hamayya da mutanen da suke wancan bangaren suna yawan surutai cewa an yi kaza ba a yi kaza ba, kaza ya faru kaza bai faru ba. To ni a gani na in dai an tuna baya, in an duba baya, to gaskiya abin da za mu ce da gwamnatinmu ta APC a Kano da ƙasa baki ɗaya idan mu ce san barka don ana ƙoƙari, kuma abubuwan da jam'iyyar PDP ta yi mana a ƙasar nan, to ni a gani na a ma sani na da kuma duk mai hankali ya san cewa duk abin da su na propaganda, duk abin da su faɗa, to in dai ita mai ya ta manta to wai ya ba ta mantawa ba. Duk abin suka mana ba za a zo ko iya zance da iya magana da iya kilibibi a cikin minti kaɗan a ce mai manta ba. Da haka duk wannan zance ne, kuma wannan kan jam'iyyar APC tana gaba a ikita ba abun mamaki ba ne, ba abun wani mamaki ba ne. Dama APC mun sa ran ita ta ci, saboda shi wanda yake takarar nan mutum ne wanda da ya an gani, shi wanda yake kai kuma yanzu mutum ne wanda rabi mahaukaci rabi mai hankali, da abubuwan da yake maganganunsa da abubuwa zai kowa ya sani. To da haka ni ba mamaki ba ne, kuma an ce ai juma'a da ta kyau daga laraba ke gane ta. To alamar cewa za a ci zaben nan ko kuma ana ga wannan dama shi ne tabbatar za mu ci zaɓe. To tabbatar ci zaben nan kuma shi zai gudu abin da ma 2019 ɗin abin da zai faru ke dan Allah ya yarda. Duk wani surutu da ake ana wani haɗa kai, an wani gangami, ana wani makirci da kimiyyi kan cewa za a wani ba abin da faru insha Allah sai alheri mu akan mu. Saboda haka wannan ni shi ne abin da ke gani da wannan muna gaba a Ekiti din. To haka in Allah ya yarda muka hawo gaba a Ekiti, haka za mu hawo gaba a Oshun, haka za mu wani kwanan da za a yi shi ma, haka kuma za mu zo mu hawo a gaba a Najeriya gaba daya a 2019 a 2019 insha Allah. Wasu na ganin cewar wancan gari na Ekiti an kai jami'an tsaro zan 30,000, kamar za a amfani da karfi ganin cewa a tursasa cewa lalle wannan zaɓe an juya shi. Kun yi amfani da karfi ganin cewa lalle zaɓe ya tabbata APC ta ci. Ito ni a gani na an kai mutum jami'an tsaro 30,000 saboda sanin halin shi gwamna din da sanin halin wajen. Ai daga lokacin da aka zo ana maganar Fulani da rigiyon Fulani da manoma, ai mutumin nan shine waje ne da aka zo aka ci mutuncin Fulanin nan, aka ci mutuncin waɗansu ma wanda ba 'yan wajen ba, aka yi abubuwa da yawa da ba a so a tunawa. To ganin abin da ya faru wancan lokaci da kwanakin bayan nan, na tabbata an zo zaɓe, to ƙarshen ta zo a kashe-kashe ko a rigimu, da aka kai zaɓen tsaro, saboda mu gwamnatinmu ba ta yarda da a ci zarafin mutane ba ta son zub da jini, shi ne aka yi zaɓen tsaro. Amma zaɓen tsaro ɗan kashi aiki yana zaɓe ne, jami'in tsaro an kai shi ba zaɓe yake ba, sai dai sa ido ya tabbatar da an hana cin zarafin mutane kuma ba a yi ta'addanci ba. Saboda haka ni na ganin an kai jami'an tsaron nan ne saboda hana ta'addanci, saboda an san ɗan ta'adda ne shi, shugabannin wajen na 'yan ta'adda ne, kuma sun yi ta'addanci akan wasu, banza kuma yanzu idan su yarin ya rufe suna cewa sai sun ci zaɓe ko da yaya. To kaga idan da jami'an tsaro a wajen, to za a hana ta'addanci ko don suna nan wajen. Amma tun daga jiya da aka fara abin zuwa yanzu, an ban jin da an ce wanda aka ce wani jami'an tsaro sun wani duka ko sun kwace wannan da karfin tsiya sun rubuta wannan ba, ban ji wannan ba tukuna.
ga in dai ba wannan za mu gana wai an kai zaɓen tsaro nan a cikin mutunci ko na kwata da ƙarfi ai ba ta taso ba. ta zargin da ya cewa an ɗan sanda ya mare shi a gidan gwamnati a nan. a duk wannan shi ma hukumar 'yan sanda ta kare ta kuma shi abin layi ai mafaɗiwa wani ai miji bai zama wawa ba saboda iri gwamna a ce wani ɗan sanda ya zama shi haka ni wata wajen wannan ba sai da kan rashin sani mutum misali gwamna da kwano je wasan gwamna ba ne wani abu tun da shi wannan haka yake ma ɗan tasha ne ya je tashancinsa ɗan sandan bai san ɗan tasha ba ne ya mare shi sai dai wannan amma a garinsa an san gwamna ne a mare shi karya ne ba ta yi ba. to ganin zaɓe yana matsuwa shugaban Muhammadu Buhari ya naɗa Alhaji Madu Sharif tsohon gwamnan Maiduguri a matsayin shine shugaban yakin neman zaɓe na wato kawo kujerarsa a wannan lokaci. Wani kalubale kake kan za ku fuskanta sakamakon shi kansa Madu Sharif da surutai da dama a kansa musamman na siyasa? to ita kasan siyasa kasuwar bukata ce kuma a ita siyasa ba maki na dindindin ba masoyi na dindindin sai dai bukata ta dindindin da haka Madu Sharif duk abin da aka faru aka ce ya faru duk abin da aka ce ya yayi mun sani ko mun san tsakaninsu da Buhari tun da mun san abin da suka mana lokacin NPP to amma yanzu ya zo ya tuba ya ce zai yi to kuma dan shugaban kasa ya ga cewa zai iya a bashi ai ba wani abin mamaki ba ne mutum nawa ne suke mana azaba a PDP din nan duk masifa da aka yi mana dan sa nan su ne suke jin daɗin gwamnati ai bukata ce kuma lokaci ne dama ka siyasa take wanda ka nima mamaki ba ko ban ga wani aibu ba tunda nake baka wajen na ce wannan sun mana azaba sun ci mutuncin mu sun waye akan Buhari ko yanzu ne a gaba ba ban wannan ba saboda mu burin mu a samu canji talaka ya ji daɗi a samu abubuwa sun canja to mun yi dan haka dan Allah mun yi haka dan al'umma kuma mun san Allah na kallon zuciyarmu dan shi muka yi dan haka fushi ba namu bane ko kuma wani zance irin wannan ba namu bane sai dai komai aka yi mu masa kyakkyawan gani mu kuma ambata alheri in Allah da zai kyau saboda haka mu gana an ba a Madu Sharif wannan ni ban ga aibu ba gaskiya an ga zai iya ne kuma an san zai iya din da haka shi shugaban kasa da ke shi bashi kuma ni na son mara a surutu wanda suke cikin tafiyar nan tuntuni suke tare Buhari su haƙura ne daga suke son Buhari suke to Buhari ya ga abin da zai fi masa yayi saboda haka sai fatan Allah ya sa zama alheri su kuma su ci gaba da kokari na tabbatar da abin da za ka yi cewa ka Buhari shine in ka an kauce ko kana shawara kai magana in an wani abin da kai ganin zai cutar da al'umma kai magana in an ga wani abu da ya kamata ya amfana al'umma ba kai magana to wannan shine in kana da dama ka ganshi ka ce ka samu shi ka ba shawara in kai an hana ganin sa to ka faɗa a kafafen watsa labarai aji in ma bai ji ba dai wani sa ji masu hana ka zuwa sa ji in suna kaunar su sa gaya masa in kuma labarin dan kansu ke abin shi kenan duniya ta san kun ba da shawara ba a yi ba in wani abu ya faru aka san wannan ku da ake ganin za ku iya kun fita har ga Allah kun fita wannan shine ne abin da ke gani. To tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce zai kai gwamnatin Buhari kasa a wannan gangami da yake na wanda koma jin PDP da hakuri suka bai ce ya haƙura kuma da shi za a yakin kada gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari wancan kalamai na Obasanjo me za su nuna wa al'umma kuma me ya kamata al'umma su fuskanta tsakanin jami'ar APC da shi Obasanjo? To ni a waje na har abu da Obasanjo mutum banza ne ban san shi ban yarda da shi ba saboda na san illar da ya mana mutane ba su san shi bane amma da sun san waye Obasanjo to duk dan arewa ko kuma duk mutanen mu da suka haɗu suke bin sa an san ko ba su san ciwon kansu ba ko ba sa kaunar al'ummar mu saboda wanda ya kassara mu ba wanda ya mana kisan wani kamar sa duk wani abu da zai amfana wa mutanenmu ya lalata shi duk wani abu da ya cuci mutanenmu ya dasa shi wannan magana ce ita mai zaman kanta ba lokacin da ya jawabin abubuwan nan amma wata ran an tambaye ni a zo kawai aje na ce to Obasanjo mun faɗo na ba kansa kan mu ne wala to zan awa ɗaya awa biyu in na gajin haƙura amma awa biyu awa uku ba su ishe ni bayanin abubuwan da ya na kassara mu na dasa abin da ya cuce mu da kuma rusa abin da ya amfani mu ba saboda haka ni ba na jin Allah zai ba shi sa'a tunda ba dan Allah yake ba saboda shi wani mutum ne wanda ba wanda ya iya sai shi ba wanda ya sani sai shi
kuma duk abin da za a in ba ya ciki ba ya jagorancinsa ba zai ji da shi ba, zai soke shi. Kuma wannan ba kawai faɗa nake ba da na sani, amma duk al'ummar Najeriya sun sani ina tarihin wannan. Saboda haka dan ya zo ma ya wannan, ni ban ga dalilin da mutum ma zai mamaki ba, saboda shi abin da yake so an gwamnati da zo kakkane ta sai abin da yake so a yi. To wanda ma ya zo ya cunkuso shi ta ƙarƙashin ƙasa yana can ba zai komai ba, to ya yi har Allah ya ɗauransa Umar ya addu'a, ya ɗauka Umar Musa ya addu'a kawai ga shi jikin laika ne ya jajirce sai shi Allah ya yake gwani ne ya ba Umar ya addu'a, ya fara da kyau. Allah ya sa yana da kiran kwana dan da Umar ya addu'a ya zarce a shugabancin Najeriya da yanzu shine, ko kuma da abubuwan da zai sai an tarihin sa a Najeriya nan an ce yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar da suka abin da ba ta bai ba. To Allah sai gajarta masa kwanaki don hukuncinsa da haka ya so. To kaga ɗaya kenan. Kuma kafin Umar ya mutu, yan kwanakin da ya yi akan mulkin nan, Obasanjo ya fara so kansa, ya kawo mana mai malafan nan da ya zo, Allah ya taimake mu, ya fara bin yadda yake so, da ya goce masa ya ƙi bin yadda yake so, ya zo yana ya ƙasa. Kuma sai ya auna ruwan ya gani, ya san dama ruwan zai ciwo su, sai ya wuri tsallako ya ce shi baya tare da shi, ya rika rigima ya ce sai ya ka da shi ya faɗi, saboda mutane sai zan sheka da shi, ba sheka da shi ba, mu ka da shi mu 'yan Najeriya, tunda mu ne mu gamsu ba, mu aka yi azaba, mu aka yi rashin kyautawa, mu aka rena, mu aka ci mutuncin mu, mutum da bai isa wai sai zo ya ma kafafa, mutumin da su 10 ba sai su zo ku 1000 suna muku rashin mutunci sun danne ku. Da haka mu muka fushi, muka yunkura muka ka da shi, da ya hango wannan sai ya wuce tsallo ko ya zawo wajen mai ke cewa sai ya ka da shi. Burga ce da san a sani da kuma sanin shi sai an ce shi ne. To haka kuma mai girma shugaban ƙasa ne yanzu, daga zaman shugaban ƙasa zai zura a guje ya fito saboda yana so ya karya cewa ai shi sa aka kaza, shi sa aka kaza, da kuma aka ki sauraron sa, sai zo yana cewa zai tona asirin shi shugaban ƙasa, ya yi laifi, ya durkusa, ya bashi hakuri, ya yi waye. To kaga duk wannan hari ne irin nasa wanda ya saba. Kuma ba mu ba ma, sauran 'yan Najeriya masu hankali sun san cewa wannan yanayinsa ne, irin yanayinsa kenan, irin ra'ayinsa kenan, irin aƙidarsa kenan, irin abin da yake faruwa kenan. Don haka wani magana ma wai zai yi yunkura ya wane ne zancen banza ne, Allah ba zai fashi dama ba, don Allah ai ba Buhari ke kalla ba akan abu nan, talakawa ke kalla, su da suke cikin masifa, su da ake tun zaya wani abu, su da suke cikin bala'in da ba za su fi da kansu ba. To su Allah yake nema, su Allah yake gani, yake wannan hukunci nasa, su Allah zai duba ya hukunci nasa, ya hana a zalunce su, tunda zalunta wannan gwamnatin da jam'iyyar zalunta al'umma ne, tunda su suke santa, su kuma za a yi wa aiki. Saboda haka wani ina ganin wannan magana da yake ta banza ce daga mutumin banza, ba ta amfani ba. To ganin gwamnatin jihar Kano karkashin da ta Bala Umar Ganduje, kana ɗaya daga cikin masu fafutukan lalle ganin sai ta koma, ko yanayin abubuwa da 'yan adawa suna ganin cewa ba za ta koma ba, za su haɗa kai su kansa a nan ana yin maja domin ganin cewa an kada wannan gwamnati, kuma ga aikace-aikace wanda aka bari da kuma wanda ake gabatarwa a yanzu. Ya kake ganin ɗorewar wannan gwamnati da kuma akasin haka? To kuma yadda shi wancan yake mafarki, haka masu su suke mafarki kamar yadda nake faɗa. Kuma ya za a yi mutane su yi gwamnatoci, talaka na cikin masifa, suna cikin wahala, su zo su yi kudin Kano wanda za a yi talaka aiki, su je su watsa shi a Najeriya da neman shugabancin Najeriya. Mutanen nan a cikin su gaba ɗaya suke so su haɗa kan nan, 'yan Kano ne, sun yi mulkin Kano, to duk cikin su ba wanda bai ebi biliyoyin kuɗi na jama'a Kano ya tafi neman shugaban ƙasa ba. Kuma ga talaka na yunwa, yana fitara, ba abinci, ba abubuwa da yawa, sun je suna kuma ba mai tarihin bagadan kuɗi a cikinsu, ba wanda daga haihuwar su zuwa yanzu ya aiki ko ya kasuwancin da ya samu kuɗin da ya kashe a takarar shugaban ƙasa, ba mai tarihin kasuwanci a cikinsu, duk gaba ɗayansu ma'aikatan gwamnati ne, suka ba aiki aka zaɓe su. To ba wanda ya kasuwanci banda wannan mulki da suka yi, ba abin da suka yi na kasuwanci. In kasuwanci ne kawai, kasuwancinsu sun samu dukkan jama'a sun iwa, sun je sun takara ta neman shugaban ƙasar Najeriya.
kuma shugaban neman gwamna ma kaɗai ba karamar masifa ba ce da kashe kuɗi ba na Najeriya, jiha 36 da Abuja ba karamar abu ne, saboda akwai a cikinsu akwai wanda duk wani basarake da yake ƙasar nan babba da ƙarami na kowane ƙabila ba wanda ya ba mota ta miliyan 11 kuma ya ba shi miliyan 5 ba, banda sauran abubuwa da aka shewa al'umma kan kalisa kuɗin nan biliyan nawa ne. Haka ɗayan kuma ba wanda bai yabi kuɗi duka ɗaya ɗan wajen miliyan 70 miliyan 100 miliyan 70 a kowace ƙaramar kuma ba akwai cedo ya ji ya basa sa a Najeriya nan, ba wanda bai wannan ba a cikin su. To biliyoyin da suka kashe, biliyan ɗaruruwar suka kashe, ina suka same shi? Na al'umma ne, na Kano ne, na jama'a ne, na talakawa ne. To amma saboda su talakawan Kano da suke da hankali, suke da idanu, sun ga wannan sun sani kuma yana a zuciyarsu. Makafin za mu fahimtar da su, wanda suka bakance sun manta ko ba su san cewa dukkan su ake yi ba ake abin da ake ba, sun makance, wasu saboda rashin sani, wasu saboda yunwa, wasu saboda rashin zuciya, kuma wanda ko da yake masu rashin sanin sun fi yawa, ba suna yi da dangan bane kan rashin sani ne. Mutum kaɗan ne suke da yunwa da rashin zuciya. Rashin zuciya ko shine ba ruwansu kowa ma bai rasa, amma za su abin da su ci, ko da za su ko yau shi ke nan gobe babu ba ruwansu su. To kaga wannan da dabba da irin wayannan ɗaya ne. To kuma Allah da za a fahimtar da su cewa ba ku daina wani ihu, wannan ba aka yi muku. To mutumin da ya maka wannan masoyinka ne, shi zai zo haɗa kai kuma ya zo ce kawai da mutanen da suka zo suke ɗora akan aikin wasu. Ganduje duk wanda ya bar aiki na shekara 10-10 wani abu don zuwa ya karasa shi, ko kuma yana kan karasa shi. Kamar da Buhari ne ya zo, wannan harkar rediyo din nan da ake ta cikin Abuja da tun Najeriya nan baki da, ai Goodluck ne faran su, ya yi nisa a kai, Allah ya kawo lokacinsa ba a karasa ba. Inda wani ne Buhari da ya zo sai dai abin ya mutu, amma da yake shi ne kamar yadda Ganduje yake a kan nan, sai ya ɗora ya karasa har gashi an fara amfana su. To akwai aika irin wannan da yawa da shi mai gwalafa ya fara ba har ya karasa. Akwai aika da yawa da mai girma da daunar Kano ya fara Ganduje ya karasa. Akwai aika da yawa wanda mai girma Rabi Kwankwaso ya fara Ganduje ya karasa. Saboda haka kaga irin yanayin mu kenan, irin yanayin gwamnatin kucin mu kenan, irin yanayin jam'iyyar mu kenan. Ba ma kyashi, ba ma tsoron wani zuciya shi ya kaza. Ba suna faɗa mutanen su cewa ai mu muka yi wannan, to ku kai kun karasa zai amfani in ba da karasa ba. Haka shi ma wancan na fito gama mutanen cewa ai kashi 90% mai wallafa ne yayi wannan karasa aka yi mun yadda, ai ba musu ba. To amma inda ya ga dama kamar da sauran shugabanni suke da ya ki karasawa ba, za ku amfana, za ku yi burgar, za ma azancan, amma bai kawo da su yake al'umma su amfana, yanzu karasa dan tunda dan al'umma ake yi. To da haka rashin hankali ne maka lokaci ai mu muka kaza don an karasa, to da a karasa din ba kai kafafar ai amfana ai an asara. To wannan son jama'a da kuma tattali da alkinta duke jama'a yasa an kashe kudin jama'a ba za mu karasa don jama'a kuma su amfana. Haka shi ma can yayi. To ranka ne ganin mabukata kujerar Kano ta tsakiya sun yawa, kuma kun yi da gaba, kun yi wannan rike wannan kujera, kun kawo abubuwa da dama a majalisa, kuma an samu ci gaba daban-daban da ita kanta jihar Kano ta amfana. Duk da yake dai ba bayyana kuke batun da dadewa, amma dai yanzu an kawo ta gargara na wasu kowa ya tsallako yana bukatar wannan kujera, kuma mutane da dama suna bukata a ce yau gashi ka dawo wannan kujera domin ka dora akan ayyukan da ka kawo wasu ma suka dan kwafar da shi kamar da kake faɗa. Ya kake ganin abubuwa za su kasance akan wannan al'amari? Ito a bisa billahi gaskiya ne ana ta kira na in zo in takarar nan kuma na amsa zan yi magana, kuma ayyuka gaskiya ne sa nan baje da ƙasa dawa na faɗa, amma yanzu na faɗa tunda na yi su ɗin, kuma duk abin na faɗa abu ne da ido zai gani hannu ya taɓa, saboda haka ba wanda zai musu, kuma tun da nake faɗa ba wanda zai musu, saboda an san haka ne. To ni a gani na ba ma wannan ne muhimmi ba, muhimmin abu shine duk wanda ya fito takarar nan abinda jama'a za su duba, abinda ko masu ruwa da tsaki za su duba shine a wanda suka fito din nan sai su zo tantance mu ko su aje mu zo su samu a gaba ɗaya da ɗaya, kowa ya tashi faɗo waye shi, me ya shi, me ya yi, me zai iya yi, yaya zai iya yi.
saboda kowa na da hankali ai in ka faɗa abin da za ka iya yi da abin da kai ba wanda zai musu saboda hannu ido zai gani hannu ta ba sannan abin da za ka iya yi din ma ya za ka yi ka faɗa mu ji ya za ka iya abu in ka san hanyar in kuma ka taɓa yin irinsa saboda haka shi kansa harka irin ta wannan ana buƙatar experience din shine a ce kayan jiya ka shekaran jiya kuma ka san abin da ka fuskanta daɗin nan yanzu in kawai za ka haɗu da shi saboda ni na yi majalisar tarayya na zonin sanata ko da ka majalisa ba kwace kuce a wajena kuma gaba ɗaya da majalisar tarayya da sanata da ne na san abin da ne wa Kano da Arewa kuma zan iya faɗa su ko ina faɗa su kullum a dubbin saboda dubbin na yi shugaban kwamiti Allah ya taimaka ni kwamitin harkar ruwa ne a majalisar tarayya wanda daga hawa na zo na akan aikin harkar noman nan na yi ayyuka da yawa ina da hotuna da takardun da suka nuna haka an sani to a sanar da nai na abubuwa da yawa wanda kowa ya sani kuma na abubuwan da nai ba wai kawai in zo rijiyoyi da nai burzaɓe ba wai kawai training yara da nai ba kawai ayyuka da samun mutane ba a'a abu da kawo ita kanta jihar ma ba kawai mazaɓatawa aka zo aka mazaɓatawa wanda zai amfana Kano gaba ɗaya Kano state baki ɗaya zai amfana wa makwautan mu ma na Kano baki ɗaya zai amfana wa gwamnatocin kasashen mu ma da suke makwauta da mu baki ɗaya na kawo abin nan yana nan kuma daidai kawai da yake kamar yadda faɗa a baya ba a sami irin su ba har irin su Ganduje ba a yan majalisar mu yana nan an watsar da shi ba wanda yake fafutuka a karasa shi amma an karasa na Lagos an yi a Lagos wanda fara shi lokacin da na kawo wannan an yi guda 3 a Lagos an yi guda 2 a Port Harcourt an yi a Ondo an yi a Ogun duk an karasa sun amfana amma mu namu gashi nan a tsaye wanda shi ya fara zuwa amma ba inda ya je saboda ba masu zuciya ko masu sanin makama wanda suka san ya kamata da ba san yadda za su yi aikin ba ba san inda za su je ba ba san me za su nemo ba saboda haka ba su yi ba yana nan a zaune na ɗaya kenan na biyu kuma a yanzu kamar da kawai an haɗe kai ana nan gami za a zo a ce za a kori gwamnatinmu to abu na farko za a duba shine a cikin 'yan takarar Kano santarar din nan duk ma 'yan takarar da yake Kano zai takara sai a duba a ga a cikin su wasu takarar nan wane ne yake da mu'amala da yawa a ko'ina ba kawai a karamar hukumar sa ba wane ne yake da mu'amala da mutane a ko'ina a Kano wanda in ya zo yana takarar nan kuma zai yakin zaben nan zai kawo 'yan dangwale fiye da kowa wanda zo taimakawa gaba ɗaya tafiya wane ne yake da sanayya ga juma'a ita ina gurmaya ko ina an san shi kuma ya zama mutane lafiya kuma yana da 'yan dangwale da yawa da Allah ya da in ya kawo in shi ne za a zo a yi dan shi wannan shi ne a koyar safon nan a kowanne na yawa waya ina neman na tura coordinatoci na su same shi don a taimaka mun a karamar hukumar ta Madobi ba gandujiya yake ba sai faɗa mai shi to wallahi tallahi ni ba gandujiya nake ba amma saboda kai na dawo zan yi kuma zan fitan aiki kuma jagoran karamar hukumar nan Musa ya zama kuso ya sani ya san bana gandujiya kuma ga zai ce bana gandujiya to yanzu zai ga ina gandujiya ina kuma da faɗa maka idan in ma kun gamu da shi ce ina yin gandujiya yanzu ka faɗa masa dan kai nake yi kuma ni bana abina a ɓoye zan fito kowa alƙalma kuma zai san na zo gandujiya kuma dan kai zan yi to mutum ne mai arziki mai kuɗi kuma mai jama'a mai tallafa abubuwan ya sa kansa to kaga ba kowane ba shi mai arziki ne ya fi da kuɗi ni ba kuɗi ga zama shi ni ba mai kuɗi ba ne amma shi mai kuɗi ne ya ce wallahi tallahi saboda mutunci kawai da ƙaunaki ya dawo kan Nijiya yau kuma zai yi ta da ƙarfinsa da jininsa ya ce kai ba mu dubu kawai ba har kore da garin malam sai sun baka labarin na dawo na kan Nijiya saboda ni ba na abiya da wasa to kaga irin wannan ya kamata a duba mutum da yake da mutane a ko'ina zai kawo 'yan dangwale da su taimaka kuma ya san su shugabanni da su zaɓen nan masu hankali ne amana ce a kansu amana zaɓo musu wanda zai musu aiki da al'ummarsu to in ko suka auna suka jinjina na san suna duba san cewa mai kamar zuwa kan aika kuma ni ne mai kamar zuwa kuma Allah ya za su aike ni. Me fatan ka karshe ga 'yan Najeriya akan wannan gwamnati? Ina fata a 'yan Najeriya addu'a musamman mu 'yan arewa da muke kuka muna cewa ayyukan da ake an kuda ake yanzu sai mai addu'a Allah ya dawo da wannan gwamnati don ina imani in ta zo kuma za a waye mu za a wani aikin nan na ɗaya kenan
idan ba a dawo da ita ba mun muka rasa. Masu cewa ba a yi mana ɗin suna ta musu suna dubu da ile to shi ke mun yadda an musu can da yawa, to mai addu'a ta dawo don ku mun san za a yi mana kuma nan gaba, in ku ba haka ba za mu yi asara. An musu can kuma wanda ya zo ya musu can shi kenan mun gama yawo, saboda haka a duba wannan. Sannan kuma dama a Kano ba wannan kukan, kowa ya san cewa Ganduje yana aiki fiye da kowa na da, saboda shi bai bayan neman shugaban kasa da haka bai kudin ya tafi ya takar neman shugaban kasa ba. Duk kudin da suka zo ayyuka yake har ma ni a gani na don kan masa magana ne a ji haushi na a ganin rashin biyayya sai in ce ka cika haɗa ma aiki da hankali, saboda ko ina ka je aiki duk da wani ba sa gani. Sai da na gaya masa na ce ya kamata ka fito ka nuna fa abin da kake ina kai na aiki fiye da kowa amma ba a gani, ko mutane suna cewa an yi shiru, ko da ya kuma shirin ka na ilimi na yaɗa labarai na kokari, amma akwai jigajigai na gindinka ba su yi hunkuru su masu karɓa faɗa, kowa ya ce karamar kuma an yi kaza, irin su an yi kaza, ungo su an yi kaza, garin su an yi kaza, jama'a su san shaida cewa an yi, kuma ba sai lokaci ya kure ba a yi lokacin nan da ake. Muna jin insha Allah na san wani sun fara kuma yanzu za a fito a yi sosai, ko da aka faɗa abin an yi a waje kaza in mutum ya musa ya je ya gani. Duk hasada mutum ya kasance kaji hasada ce ƙarya ake ko to ya je ya gani, to kuma komai haukan mutum bai je ya gani kuma ya zauce ƙarya ake ba, sai in ya fara sai mu zo a lallaba a kai shi goron dutse ko da walau ko a masa rukiya, tun da akwai ya tabbata duk Kano garin malamai ko ina akwai wannan shi ne. Nan muka kawo ƙarshen shirin ta musamman da distinguished senator Sani Rufai Sani Hanga, kuma jagora a cikin manyan jam'iyyu a Najeriya, jam'iyyar APC. Godiya muke. Na gode, Allah saka da alheri.